samu ragwaje. ina za ka gani harkar arziki ta samu. Wai nan bayan da gidan ciya mu aka yi aure. Jiya ma mai roli. Baki daga kasar waje wasu daga kasar waje suka zo. Inna kai. Ana bi ake ana DJ. Ka ta kafe ni jin daɗi. In shekaran jiya ake nima heje na samu labari. Gaskiya kai ana abu daya. Gaskiya. Kawai daga karshe DJ ya dauko daɗi jama'a sun hau tsuma sun hau jazaba. Sun ji daɗi iya daɗi. Kawai DJ ya samu matsala. A'a lillahi. DJ ran sai ya ɓaci an fara zubar da dala. Kaji dai. Subhanallah. An ballahi dan dubu. An ballahi dala. An tafi dala. DJ ya kai ya kawo ya kawo. Dan sai ya ɓaci. Ya ki gyaruwa. Ya ki gyaruwa. Ya buga. Ya ki gyaruwa. Kawai nake gaya ma da ya ta karkara. Ta gagarin matusa wani jama'a suka fusata suka razana. Inna lillahi. Sun ɗauka ne ya gyaru. A ne ya tusa. Tusa da kake gada. Aka bi wannan sai. Resayawa ake. Ai wannan wani irin zancen banza ne ma za ku rena mu. Ba ina zuwa mu. Ba ko wani labari. Ai hi wannan ikon Allah ne. Allah ya ce abincinka ago yake akai. To yanzu ta ya za a yi tusa ta zama kila? Sana'a sakwaro ne. To hikela. Yanzu akwai wata mai kunu tana nan Hajiya Talata a unguwar mu. In ta yi kunun kwano biyu. Wannan ta bayan layi. Sai mutum miliyan 3 siya. Kai karkare na mun hankali ma. Kai ya kwano biyu mutum miliyan za su. Kuma ni ne zan rena ma hankali. A to ba za ka rena mun ba? Kai. Kunun kwano biyu mutum miliyan su siya. Me haka ne? Ina zuwa. Me haka? Ba komai. Me haka? Ba komai. Me haka? Subhanallahi sannu.